Wai me yake faruwa ne a garin ne Ali dan mama? Oh no! Ali dan mama, ina so na yi maka wata tambaya amma kuma na ga hamma kake yi. Kai jama'a. Ah, Salati kuma. To wai Ali dan mama idan mutum ba shi da kuɗi, wanne irin kallo jama'a suke yi masa ne a halin yanzu? Da kai da banza a gun mutane duk ɗaya ne. Matasa ba sa son aikin ƙarfi. To yanzu a yaya suka ce za su samu kuɗi? Ce wai a kwance rami. Yauwa, kai Rambo na dawo kanka. Wai idan baka da kuɗi, yaya ka ce kana ji ne? Ina da wallahi. Rambo, tunda dai ga kuɗaɗe nan a gurinka, ko 200 ka taimaka ka ba shi Ali mana ɗan mama. Tisi, na baka shi ne. To kai Ali, me za ka ce to? Kai na da kai babu amana. Karfa ka manta, naka nashi ne, nashi kuma naka ne. Da kenan. To wai Rambo, wane ne ma ya baka kuɗin? Sunan Umar Comedy Hore Goma.